Yawa assalamu alaikum. Allah da a cikin wannan bidiyon zamu nuna yadda ake yin siyayya a Binance. Yanda zaka sai coins, ka je kai p2p ka sai coins. Wato yanzu da zarar mun shigo, yanzu gashi kamar haka mun shiga cikin Binance mu. Da zarar ka shigo ga wani guri nan inda aka saka p2p. Wa san Binance babbar kasuwa ce, gashi nan daga nan zamu zo ga wani guri nan inda aka saka p2p. Zaka zo ka shiga nan wurin, ka danna nan gurin kamar haka. To bayan ka shiga nan gashi nan, wannan shine buy idan kana so ka siya. In kana so ka siya shine zaka zo ka siya anan. Gashi nan kasuwa ce sosai, gashi nan mutane ne duk wanda suke siyarwa, gashi nan kowanne da farashin shi. Nan gurin kuma misali idan siyarwa zaka yi, gashi nan in ka zo nan gurin buy ne, nan gurin kuma sell ne. Idan siyarwa zaka shine zaka danna nan gurin kamar haka. Gashi nan wannan kuma wanda za su siya ne, misali in kana da shi sai ka danna haka sai su zaka siyarwa. Yanzu mu nan kamar misali za mu buy ne, sai mu zo mu danna kan buy. Gashi nan gurin zaka ga, amma idan ka zo akwai abun da zaka duba wa mutum kafin ka sai coins din shi. Yanzu misali idan muka duba anan, bari mu gani. To wannan duk wanda ka ga wani wannan gurin an restricted din shi, to karka ma danna ka ce zaka sai a gurin wannan, zaka yi gaba. Misali kamar wannan wanda an riga an saka buy, to a gurin shi ne zaka siya. Yanzu za mu je ƙasa sai mu dinga duba a hankali wanda farashin shi ya maka sai ka siya a gurin shi. Da farashin shi ya maka sai ka siya a gurin shi. Akwai kuma abin da aka dinga dubawa, gashi nan gurin daga ƙasan nan wannan limit, gashi nan wannan limit zai iya siyar maka ne daga kan na 100,000 zuwa kan na, gashi nan zuwa kan na 100,000 kuma da 41,991.24. to idan kuɗinka bai kai ba, dan shi dole sai kuɗinka ya kai haka zuwa sama sannan ne zai iya sayar maka. Wannan kuma gashi nan 60,000 sai kuɗinka ya kai 60,000 sannan shine zai iya sayar maka. Idan ka je ƙasa wannan 40,000 gashi nan zuwa sama. To a hankali zaka dinga dubawa har ya kai na daidai kai wanda kake so ka siya. Gashi nan wannan gurin shi kuma wannan gashi nan 250. to gashi nan dai yanzu mu za mu je mu duba wanda ya kai na daidai kuɗin mu kenan wanda za mu siya. Yau to gashi nan kamar wannan gashi nan zai iya sayar maka daga kan na 4,000, yana sayarwa akan farashin 851.31 duk guda da USDT ɗaya kenan, wato a yau kenan ran 23. to wannan zai iya sayar maka daga kan na 4,000 har zuwa kan na 72,576.59. to amma akwai abin da ya kamata ka duba bayan ka zo nan. Gashi nan wannan binance suna ba da percent yanayin yadda da mutum da aka yi a harkar wannan p2p trade nan. Gashi nan anan sama shi wannan an bashi 98.65%. to wannan zaka iya siya a gurin shi. Sannan kuma gashi nan yanayin yawan trade din da yayi, gashi nan ya trading guda 1,366. gashi nan completion gashi nan 7.30%. to wannan kaga zaka iya siya a gurin shi. Binance sun riga da sun tabbatar da shi. to sai ka zo ka danna buy kamar haka, sai mu danna buy. to bayan ka danna buy zai ce za su tambaye ka nan nawa kake so ka siya. Nan gurin zaka zo ka saka amount. to mun yanzu zamu sai gashi na 20,000, gashi nan kamar yadda zamu siya 24,500. to gashi nan yawan USDT da su bamu, gashi nan za su bamu USDT 28.78 ga amount din mu a Nigerian money. to bayan mun danna haka sai mu zo mu danna nan gurin buy. to bayan mun danna buy, gashi nan yanzu kamar yanda gashi nan mun shigo nan gurin, wannan gurin chatting ne. yawa gashi nan wannan gurin wanda zaka iya yin chatting ne da shi, za ku iya ku yi magana da shi. bari mu gani kamar in shiga haka. Gashi nan wannan kowa idan ka shiga zaka ga da yanayin tsarin shi. Gashi nan wannan yace no third party payment, once you make payment give us few seconds to confirm and release assets, thank you for trading with Mo Bokani, sunan shi kenan. Idan kaga mutum ya ce maka no third party payment, ma'ana idan kasuwar ka baya so sunan ka ya bambanta da kuma wanda sunan bankin da zaka turo kuɗin daga shi. Misali yanzu wannan Binance na sunan shi Abdullahi, to ya zamana a banki na ma misali Abdullahi Sunusi, to ya zamana a banki na ma daga Abdullahi Sunusi ne. ya ga receipt din ya zo daya. Shi nisa ya ce no third party payment. to zaka iya ka zo ka mishi magana a nan gurin, yanda kake so zaka iya ka mishi magana. to yanzu zan yi back
sai na je yanzu a nan gurin zaka zo ka danna make payment. To yanzu gashi nan zaka gani wannan name ga account number din shi nan, ga name gashi nan Yunusa Bokani Muhammad ga bank account, ga account number shi nan, sai ga bank name or pay. To yanzu a nan gurin sai ka zo ka danna nan gurin kawai copy, sai ka zo ka danna copy, gashi na ce copy successful. To yanzu zan fita in je in tura mishi kuɗin, bayan na tura mishi sai zo in ce mishi na tura, bari in je yanzu in tura mishi kuɗin. Yau to kamar yadda kuke gani gashi nan successful, na riga na tura mai kuɗin ga receipt dina. To yanzu zan koma cikin binance, zan je in ce mishi na tura, gashi nan gurin transfer not parcela, sai in zo in danna nan gurin. To idan na danna nan gurin shikenan kuɗin ya riga da ya tafi. Shi ma zai gani cewar na ce na tura. To yanzu shi kuma da ya ga alace kuma zai saki coins din. Gashi nan wannan wasu mintuna suna tafiya a nan gurin. To mintunan nan bai zama less kare ba, zai iya ya saka mani coins din kawai. Wannan kuma gurin appeal ne, misali ko da kana da wani korafi, tunda wannan kasuwancin Binance tana tsakiyan ku, karka ce ko zai iya gudan maka da wani abu. A lokacin da ya saka coins din shi a nan, coins din ba hannun shi yake ba, yana hannun kasuwa ne. To yanzu anan da kuka zo, ita kasuwa tana tsakiyar ku, kai ka ce zaka saya, shi ya ce zai sayar, to kasuwa tana tsakiyar ku, kamar ita ce za ta yi muku dillanci. To idan misali ko da ka samu matsala ka tura mai bai tura ba, da ka danna gurin wannan appeal din, su kuma kawai zaka gaya musu su kuma za su tura maka coins ɗinka, kawai automatically za su tura maka coins ɗinka. Da ka tura musu receipt din da ka tura, da automatically za su tura maka kuɗinka. To yanzu zan dan jira shi ya tura mini, mu dan jira shi ya tura, ga lokutan nan suna tafiya. Gashi nan yanzu zan ma iya zuwa ma gurin nan wurin in ce mishi I have make a payment. Zan yi ga mishi na daga na tura, duk da zai gani dai, amma zan iya rubuta mishi ma yi magana. Za ga wani ma har da number waya zai iya ajiye maka, in kana so ka kira shi ma za ka kira shi ku yi magana komai da komai. Yanzu zan tura mishi, yanzu zan dan jira shi ya release mun coins din. Yawa yanzu kamar yadda kuke gani gashi nan ya riga da ya tura mini, da ya tura ma za ka gani gashi nan 28.77 USDT deposited into your funding wallet, kamar yadda kuke gani bayanan ta gaya. To yanzu successful, na tura mishi kuɗin shi kuma ya tura mini coins. To wannan shine yanda ake tura kuɗi a Binance. Yanzu da na danna OK, shikenan na fita. Wannan mun riga mun gama wannan trading din, shikenan. Yanzu a nan gurin za ka iya zuwa ka bashi yabo, gashi nan positive, negative. Wannan da shine yanayin yanda mutane idan sun ji daɗin trading da mutum Binance, idan ana yawan ba mutum wannan positive shine za a ba mutum lambar yabo. Na iya zuwa in ce positive, gashi nan kana in ka dama za ka iya zaɓuka nan sai ka iya ka danna ko da wani ne a cikin su, amma ni yanzu kawai zan fita ne. To yanzu ya riga da ya tura min. To yanzu bayan ya tura min zan zo in fita. A ina ne zan ga coins ina? Zan fita, zan zo in danna nan gurin kamar haka, wannan gurin zan zo in shiga, zan danna shi kamar haka, na dawo back kenan. Yanzu a nan gurin ga wani guri nan wallet, nan gurin dan dawo wallet. A nan saman ga overview, ga spot wallet, ga funding wallet, ga margin, ga future. To kudin na tunda sun ce a funding ne, sai danna nan gurin. To bayan na danna nan gurin ga USDT na nan ya riga da ya zo. To yanzu a nan gurin ka riga ka turo USDT ɗinka. Idan trading za ka yi, holding za ka yi, ma komai kake so ka yi, yanzu gashi nan ka turo USDT. Don Allah da nan gaba za mu zo mu yanda ake siyarwa, in ka siyar mutum ya tura ma kuɗi, sannan kuma yanda ake trading, future trading. Amma da yan ku ci gaba da bibiyan mu, Allah da za mu dinga kawo muku bidiyoyi makamantan wayannan. Allah ku ci gaba da danna mana subscribe, domin hakan shi zai kara mana karfin gwiwa mu dinga saka muku bidiyoyi masu ma'ana, masu kuma amfani, yanda ake samun kuɗaɗe a online da sauransu. Na mun gode da ziyartar wannan channel namu mai albarka. Da Allah kuma idan bidiyon na ya burge ku, ku daure ku danna mana like. Mun gode.